Baushe na'am haka yi malamin nan ya zo ya ga min abin da kai wa yarsa ka sami yarsa kana ta duka bai warka ce sirikinka a bayan ka saura nawa kenan sirikinka malam ka yi wa ɗaya duka saura nawa kuma bai warka ce nace Baushe fata muka yi duka sai kuma kai mata duka waye ma hukuncin kai duka ko ni an yaddan duka ni yanzu na iya marucin haka ba gada ba dalili da kai nake Baushe iyalinka ne fa ka da ki mai ɗakin ka to ga babanta ya zo ya yi ƙara ce bai yadda ba amma na yi bayani yadda abubuwan nan suka kasance ko Ka- ni rike mun wuyan riga ta yi To na mu- bakwai hannunta shine to sai mu ba- nan ya gaya mata. kai ba ni da ke- Baushe Kaga. ka kiyaye kanka Ya- ba za mu yi riƙa yin muna tambaya kana min haka ba ya haka ba faɗa wa magaji fa za ta yi ma duka kai ƙarya ne? mata yanzu kuma sati uku kenan baka je ba baka aika ba eh Yanzu wannan ka da ki banza kenan ya ta taje suka ce ba za ta dawo ba yarka ce take aurenta wai yanzu da ake magaji yana magana ka eh shiru nace yarka ce take aurenta ko kai ne kake aurenta yalla bai kar ka yadda da abun fa da mai gari ke ka sa amare shi me Kai- amarin me nawa ba za ka malu ba? ni ban daki kowa ba eh baba to abin da zan gaya maka Ni ban da to kai ba da ke ta saurara ba baba ban da ke ta ba malam ai baka da sauran magana